Ku kasance da Jarida Radio a dukkanin ranakun Litinin, Laraba da kuma Juma'a domin sauraron shirinmu na Lungu da Saƙo. Shirin da ke kewayawa Lungu da Saƙo domin tattaunawa da mutane tare da jin ra'ayoyinsu akan batutuwa daban-daban. Shirin na Lungu da Saƙo zai rinka zuwa muku a ranar Litinin karfe 8 na safe sai karfe 8 na dare da kuma ranar Laraba karfe 8 na safe sai karfe 8 na dare. Haka a ranar Juma'a shirin zai rinka zuwa muku shi ma a karfe 8 na safe sai kuma a maimaita 7 na dare. Da fatan za ku kasance da kafar mu ta Jarida Radio, kafa mai inganci a cikin shirin Lungu da Saƙo.